Arewa 247 naka sai naka. Sakana har cikin barci in inai saikin min giza babu mai kada ni a kaunar ki tunda na fita ran da zan so akwai dade na samu wata raina yake bida muryar ki kai sanye karban ruwan zama shaki shan take shugaran masoyiya baya nisa ko akwai wuta gurin zani je sama dangane waru hinji ki ji ganin sa kulliya ta kitai idanuwa na kisini ke dubi fiskar ki yayi saf saf hafaren kisini pes pes murmushi na kishi da bene har na ji ne ina jire ni kamar san ki dole zai bar ki tunda ni ne na tagare ba ni kamar ki zan jure wuya akan ki har ce zan fare zaki je darajar sogare ke ce silar shi bana je bangane kanki danki na sashi sashi tuta ta san kini ta kama na har ina ka sani shi magani nake ce ni ma ina faɗa zuciyar kin sace hakan ake faɗa san ki ya min nan ba yanzu ne jaddada bai goguwa jira nake rambikin mu za mu yi rawa mu burge duk masu samu za su sha ƙasa dukkanin masu ginmu tunani nake yi ran da ke kinka bari yaya za na kasance dole zan canza lani za na bar duniya babu ke ba su kuri in kina kusa sana zan mai mukami kanki na amince a ce da ni sojan ami soyayya ta wuce da ni wayo wayo ni da ke mun zama guda ayya ayya inda kai ni ina da babu kai babu kai babu kai bani babu rai kaga numfashi tare da sanka kullum yake shiga rayuwar daɗi kuma muke da kai don Allah kuga babu ne ba jinya ina da mai kyan halaye kana yi ma soyayya kwatan kwacin yin iyaye in an yi bai ko kana ji san ma biyayya da gaske duk abin da ka ce ni zanai maka inda ina da ke inda ina da kai ba abin da zai cimme ni inda ina da ke ba abin da zai cimme ni ayya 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 soyayya ayya soyayya Arewa 247 naka sai naka.